al'umman da muka hadu daga abin da ya kama jami'an tsaro, sauran 'yan uwan kungiyoyi da al'umma gaba ɗaya din da suka hadu muka tashi wannan tafiyar yau ranar murna cikan shekaru 70 na duniya, ranar yanci wanda wannan hukuma kare haƙƙin ɗan adam na duniya gaba ɗaya ta shirya. Mu a Najeriya yau ta cika shekara 18. Muna fatan abubuwan da muka yi Allah zai bamu nasara. A gurguje, lura da babu lokaci, wannan cibiyar a jihar Taraba ta fara aikinta tun ranar 27 ga watan 11 shekara 2015. Ta samu nasarori da yawa. Kaɗan daga cikin nasarorin da ta samu a lokacin da gwamnatin jihar Taraba ta ce sam mutanen da suke daga waje ba za su shigo jihar Taraba ba, musamman mutanen arewa gefen da ya shafe Bauchi, Gombe da sauransu ba za su shigo ba. Sai muka ce a'a, wannan cibiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ce a'a ba haka bane, kowane ɗan Najeriya yana da yanci a daukar kasa ya shiga duk inda ya so. Illa abinda muka ce a lokacin shine gwamnatin jihar Taraba ta yi kokari ta hada hannu da jami'an tsaro a tsawaita mai bincike wayanda suke zuwa da fitina din don a san yadda za a yi a kama su, amma ba wai a hana kowa shigowa Taraba ba. Muka ce wannan ba daidai bane. Allah ya bada nasara akan wannan. Yana ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu a lokacin da ake kashe-kashen rayuka. Muka ce a'a, ya an dauki rai ɗan adam, rai soro ya fi ran ɗan adam daraja. Muka ce a'a, bai yiwu ba. Muka yi ta rubuce-rubuce daga nan har cibiyan kare haƙƙin ɗan adam na duniya gaba ɗaya. Nan ma Allah ya bada nasara, an rage, ba za ci an bari ba, amma an rage. Sannan muka sake duba lokacin da ake kama mutane ba bisa hujja ba, a kama mutum a zo a aje shi ba laifin kami, washe gari a zo a ce sai ya ba da belin naira 5,000 da sama. Sai muka ce a'a, haka ba ta yiwu ba. Muka yi ta rubuce-rubuce, muka same abin da hukumai da ya kamata mu yi, aka yi magana, nan ma Allah ya ba da nasara. Sannan a lokacin da muka tashi a jariri, muna nan da ba mu shige mutum 1 zuwa 10 ba. Da nasarorin Allah mun kai kusan daga jiha har ƙananan hukumomi mun kai mutum 154. Nasara ne. A lokacin da ake toye hakkin yara, aka ce yara ga sunan suna yawo, yara da suke yawo a gari, zauna garin banza din nan, mun ce ya kamata a nema musu abin yi. In an nema musu abin yi, ba za su zauna garin banza ba, ba za su yi shaye-shaye ba. Ya kamata da iyaye da hukuma da mu gaba da mu hadu mu ga mun cece rayuwar wannan yara din. Yaya za mu cece rayuwarsu, mu kama su, mu ja su kusa da mu, mu tambaye su damoyinsu, sai mu bi da su. Sannan jami'an tsaro muka kira su muka ce a'a, ba yaran za ku duba ba, masu sayar musu da abin da suke sha su kama wayannan haukan, ya kamata su za mu kama su, mu neme su, mu yi zauna tare da su har Allah ba mu nasara ya ragu shi ma. Saboda haka muna kira ne ga jama'a gaba ɗaya duniya su tuna wannan ranan ba mun yi shi yau shikenan ko da ya bacci ba. Don Allah, abin da ya shafi gefen fyaɗe, gefen ga sace-sace, gefen cin zarafin ɗan adam, duk inda ta faru kofar mu tana a bude dare da rana, imma a police station ne, imma a kotu ne, imma a ina in aka ci zarafin mutum. Don Allah a gaggauta a zo cibiyar, tana da